Enggak, Musa. Shine nasu kawai su sasu akai eh sasu akai sasu akai ta su yi ba ko wanda ya sa wasa wadanda suka sa wasa ai sai da na ga masa tana shin kiyar da zan tura zan yi magani zan yi magani shi wanda ya sa wasa ka huta lafiya a kai kaga shi zai sa ka daure su dan daure su ba komai in ka ce nan ka tashi mu tafi na ga maka idan kai duk ba kai bane ka hada wannan butun banza ko salamu alaikum ku je shikenan Allah shi ku ya mu garga da ku ya mu garga da ku ya mu garga da ku Allah wannan gari wannan gari lillahi barka da Allah laji muna lafiya ina gaji lafiya lau lafiya lau madalla inda mutuwa ha gari gima da irin ta kurma ku ya kamo masu kida ai yalla ko da yake dai tsokano shi aka yi Allah ma dai ya kyauta a wannan karan ma dai yayi hankali ai ai yalla bai ni matarsa da matar wansa ya gani a gon kida suna rawa suna rawa da mutanen ka yi shi da ya kawo ya kawo maka mutanen ka su karo da goma ni na da wasu mutane banda yancin nikin ya kalla su kana da su inda dai baka so a fada din su karo da goma su karo da goma wace ne sun yi mun wani tefa ko yanzu guda daya abto kaji ma sun yi mun wani tefa yanzu kuma ya kana cewa a miciji a cikin hatsin ga ya maka ashe matan nan ta su ita ma assalamu alaikum ta ma assalamu alaikum ranka yi ban kira baka muna lafiya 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 madalla za ta mana barka da lafiya barka da ta ko da micijin ya koro ni ga maka Allah ya sa sai ga ta nace ina suka ro rugo kandala ta kama micijin kiji da shi ga ta barba da magani ta kamo shi amma da yake mahaukata ne sai suka zo suka Allah ya daina zama kaman kabewa ai ta gani mun shiri a za ne ma sai suka ce wa sake shi nawa ya baki ka ji mahaukata abin da yake da samun lada yanzu wadannan har abada kana zasan za su yi wani abin kirki ba wani to ranka yadda sai dai kawai su maka zamba cikin aminci kai ka amince da su su zambace ka haka ne ranka yadda an gira magana ce lala magana ranka yadda to an kuma an kuma nace ranka yadda an kuma a ja'a sadu kunni wata mata ta yaji ce ko kaji wato ina da daga wajen bikin da muka yi na dawo dan alhaji sai na haɗa mutanen wushe suka riga na burwa gurin ban sani ba ai sun sulale sun zo sun same shi sun hada baki da kandala su zo sun same shi sun suka ce wai miciji a ciki a he jaba ce ta shiga ta kori jabar kasa inda jaba take miciji ba ya zuwa to mu da yanzu alhaji ya faɗa mana kace ko ka izance na yazo ni ina tsaya zambar da cikin aminci na tsaya suka ce wai jaba ce ta kundin ne zanin ta ya tabbata dai zamba cikin aminci alhaji kai kaga micijin ne ya shiga rami ko ta kundin ne zanin ta kai kaji san da suke wani ina ji suna rabon kudin an ce yake ce fa ne kan akuya ne kuma ne kan rago na ji suna yi to bance da su komai ba saboda san ban san kan magana ba to na zo kofar gidansa ban ganshi ba shine na karaso ne ka riko min su zamba ya zo mun ba da ban san kan komai ba ba ka riko su shikenan Allah sai ka kai Allah isa ah wannan ma Allah ne ma Allah bai shikenan zan shiga gida to yalla ma ka daga har na fitowa to yalla bai wannan sai ka riga ba zan Alhaji eh to sai ka jigun na a ai gare ni an sai ka hakura haka nan Alhaji gare dai sai mu so gaba ne fa kan ba na masu